Allah zance ne na zo da shi, zuciya ciki ba kashi. Ka duba haƙoranka za ka gansu da dadashi. Tun ban yi nesa ba na hango ka da murmushi. Na san ka abokina ba ka yin yawan fushi. Ku taka ran biki sai ku taka ran biki. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Fata gare kuma shekara ku haifi da. Ku bar ta mahassada za su yi muku yar gada. Tokar ku hauta ma domin za ku tsunduma. Mai hankali shi ke gane kukan kurciya. Ku taka ran biki sai ku taka ran biki. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Asiya Mariya zaman aure ibada ne. Tabbas kafin na faɗa miki cewa ango kin gane. Biyayya gidan miji za ta karo miki aji. Makiyanki kar su ji kin yo dacin miji. Ki gode ubangiji kai ki gode ubangiji amarya. Takaran biki sai ku takaran biki. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Abokan ka gaida su sunayen su a bayyane. Tabbas murna suka yi nace ta yaya ma zammance. Isa murnar biki, Mamman Nuru murnar biki. Bangis a gaida kai, Hassan na gaida kai, Radwan na gaida kai, Idris na gaida kai. Ku takaran biki sai ku takaran biki. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Muftari a gaida kai, Jiddo Hausa gaida kai. Tabbas alhamdulillahi ni ma nan zan dakata. Ayuba Sebe ne domin kun gane muryata. Idan na gano wata ni ma zan zama angonta. Me neman ya sanni ni ma zan bada lambata. Ku takaran biki sai ku takaran biki. Badaru da Asiya yau dai Allah ya nufa. Ofkin fa abokina ya miƙo maka gaisuwa. Alhaji Enjima ya miƙo maka gaisuwa. Shehu yayi gaisuwa, yayye da abokanai dukan sun gaisuwa. Ayuba Sebe ne ni ma nai maka gaisuwa. Allah ya sanya alheri. Allah ya tsare ka daga sharrin makiya da abokanai.